masa sanin mai kake so zai taimaka maka wajen bin abun, wajen neman abin, ba wai kawai kai ta fandan ba ko ina ta ruwa sha in ji Bahaushe. Sanin mai kake so zai dora ka akan hanyar neman shi wannan abin. Idan kana so ka zama mai jajircewa matuƙa, to fa dole sai ka yi amfani da lokaci, sai ka lura da lokaci, sai ka gudanar da lokacin da kake da shi yadda ya dace. Tunda mun yi maganar lokaci, to shi ma setting goals yana tafiya hand in hand ne da lokaci. Wajen tsara goals dole sai ka yi la'akari da long term da wato goals na tsayin lokaci, abin da kake so ka cimma cikin nan da lokaci mai tsawo, maybe shekara 10 zuwa sama. Sannan kuma akwai goals wanda suke gajejjeru, abin da kake so ka cimma nan da maybe shekara 1, wata 6, wata 3, quarterly, yearly ko months, shine ake kira short term goals. Ka sani Hausawa sun ce motsi ya fi laɓewa, saboda haka motsi akan abin da kake so zai taimaka maka matuƙa wajen cimma wannan abu. A takaice dai ka san me kake so a rayuwa, hakan shine zai nuna ka san kanka.